daga ta tsaya ka saurara sirrin begen annabi sai ya da faɗi mazokar annabi ce sai ya da faɗi mazuciyar annabi ce tana na asiyan annabi ce takobin annabi ce nishadin annabi ce amincin annabi ce assalatu wassalamu alayki ya rahama rahama mai rahama rahama ta zama rahama ce daga rahamarki ya rahama yar annabin rahama dutse dalilinki ya samu rahama yana da faɗi mutu zahara assalatu wassalamu alayki marjiya yardan yar ubangiji da manzansa yardan da hakira ta da yarda tun kafin yarda yarda ta zama yarda ne cikin yarki ya asalin yarda mai yarda kin zarce yarda yarda sai da Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki ya mubaraka albarka mai albarka albarka da ta zarce albarka albarka ya asalin albarka take albarka take albarka har aka kira ta albarka albarka cin ki ta sake ganin albarkan albarka sayyida Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki ya Karima girma mai girma yar mai girma wace ta girma ga Karima girma da ta zarce girma girma asalin girma take ake ganin girman girma dan kin zarce girma girma sayyida Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki ya Siddiqa gaskiyar gaskiya gaskiya yar gaskiya gaskiya kin san gaskiya gaskiya kin zarce gaskiya gaskiya dalilin gaskiya gaskiya asalin gaskiya take aka gaskiya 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 sayyida Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki ya Ishashiya fadar Allah sha zaman kiki huta yar makin Allah alafiya dai makin Imam Ali zakin Allah zara kin siga sarauniya a duniya a lahira in ba ke ba waye annabi ya ce ummu abiha in ba ke ba waye annabi ya ce an tuta da idan tuta da shi in ba ke ba waye annabi ya ce farin cikin ta farin cikin sa ne in ba ke ba waye annabi ya kira da tsokar sa in ba ke ba waye annabi ya kira da zuciyar sa ala kiya ne sai ga Fatima tun Zaharau in ba ke ba wace mata ce aka daura auren ta fadar Allah in ba ke ba wace mata ce Allah ya bada auren ta in ba ke ba wace mata ce ba ta haila in ba ke ba wace mata ce ba ta biki sayyida Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki ya husna kyakkyawa ko kyawawa wane kyau kyau dan kin zarta kyau kyau kyakkyawa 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 sayyida Fatima tun Zaharau assalatu wassalamu alayki mahmud bai askar rayuwa sarkin yakin barama da man take sallama a gare ki aminci da kulawanki nake nema sayyida Fatima tun Zaharau da mu je sirrin begen annabi Muhammadu sallallahu alaihi